Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a ma'abota kuna sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafa da take kawo bayanai akan harkokin noma da kiwo cikin dabarun zamani. A wannan kafa kamar yadda muka fara kawo bayanai akan yadda ake haɗa magungunan kiwon tsuntsaye na gargajiya. Mun kawo kashi ɗaiɗai har guda 6. A wannan kashi za mu ɗora da bayanin mu akan yadda ake amfani da ganyen darbejiya ko kuma in ce maina da kuma alayyahu ko kuma ganyen shuwaka wato cutar zoki wajen haɗa maganin cutar coccidiasis na kiwon tsuntsaye. Idan kai sabon shigowa ne zuwa cikin wannan kafa, za ka iya danna mana follow idan a Facebook kake bibiyar mu, haka zalika za ka iya danna mana follow idan a TikTok kake bibiyar mu. Idan kuma a YouTube ne, za ku iya danna mana subscribe sannan ku danna alamar like domin samun dukkanin bidiyon da muka ɗora sababbi. Ga waɗanda kuma suke bibiyar mu ta hanyar Reels, za su iya shiga cikin pejin mu na Facebook kai tsaye su kalli cikakken bidiyo ko kuma su neme mu akan ilimin noma da kiwo TV a YouTube domin samun cikakken bidiyon ba guntu ba. Yawa, idan ba ku manta ba, a bayanan baya mun gabatar da bayani akan alfanu ko amfanin da aloe vera take da shi da kuma barkono a harkar kiwon tsuntsaye, wanda a cikin bayanin muka kawo irin amfani da suke da shi da kuma tasiri suke da shi, wanda zai iya taimakawa mai kiwon kaji. Kuma waɗannan magunguna ne da su iya taimakawa a kusan kowane cuta a kiwon kaji. Ko da ba wai cuta ba, za su iya taimakawa wajen inganta garkuwar jikin kaji wajen yaƙi da cututtuka. Kafin mu ɗora zuwa cikin bayanin yadda ake haɗa magungunan wannan cuta da za mu yi magana akai wato coccidiasis, zan fara da bayanin ita yadda cutar take da kuma yadda take yaɗuwa da kuma alamominta a kaji. Da farko dai, wannan cuta ta zama ɗaya daga cikin manyan cututtukan kaji mafiya haɗari, musamman ga ƙananan kaji da matasa wadda ake killacewa wajen kiwo, da kawo tasgaro cikin rashin nuna tausayi ga mai kiwo. Wannan cuta ba ta da wani takamaiman lokacin kama kaji, domin mai kiwo na wasa da tsaftar abinci, ruwan sha da wajen kwanan kajinsa za ta bayyana kamar iska. Wannan cuta na haifar da wasu matsaloli ko kuma kalolin kashi manya guda biyu, wanda su ne manyan alamominta, wato kashi mai ruwan ɗorawa ko kuma in ce yellow, da kuma kashi mai ja ko kuma mai jini, wanda gabaki ɗayansu wannan ƙwayar cutar ke silanta faruwarsu, kuma su ne manyan alamomin wannan cuta. Yadda cutar coccidiasis ke yaɗuwa tsakanin tsuntsaye ta hanyoyi 5 ne kamar haka. Hanya ta farko, ta hanyar cin kashin da ke ɗauke da ƙwayar cutar a cikin abinci, ruwa ko kuma daga shimfiɗa ta ɗakin kaji wato lita, ko ta garin katako ko ta ɓuntin shinkafa, duk wanda kake za su iya ɗauka daga nan idan kaji masu cutar sun yi kashi a kai ko kuma ruwa ya zuba a kai. Sai hanya ta biyu, ta hanyar kazar da ta kamu zuwa 'ya'yanta ko ta hanyar ƙwai, ma'ana kaza in ta kamu 'ya'yanta za ta iya goga musu, ko kuma ta hanyar ƙwai da ƙwai, shi ma kaza za ta iya gogawa. Na uku, ko kuma ta hanyar wasu halittu masu ɗauke da cutar kamar tana da ƙwarin masai da suke shiga cikin abinci ko ruwan shan kaji su yaɗa ta. Duk ƙwari masu shiga cikin kashin kaji su yi birgima su fito da sauransu, su kuma faɗa zuwa cikin abin da kaji suke ci ko kaji su ci, za su iya ɗaukar wannan cutar a jikinsu. Sai na huɗu, hanyar haɗuwar kaji masu cutar da marasa cutar. Idan kajinka suna da cutar, maza a ware masu cutar a kuma tsakaninsu da kuma marasa cutar, saboda kada su goga musu. Hanya ta 5, tana yaɗuwa ta jikin kayan amfanin kaji da kuma ma'aikata masu kula da kaji. Sai dai wannan cuta ba ta fiye kama kaji masu yawa ba, wanda ba su da wajen kwana na kirki sai a saman katangu da itatuwa. Don haka cutar kaji ce da yawanci aka tsare ake ba wa kulawa, amma hakan baya nufin ba ta kama su ma. Alamomin cutar coccidiasis a kaji. Babbar alamar cutar coccidiasis ita ce kashi, gudawa, ruwan ɗorawa ko kashi mai majina a farkon cutar. Farkon cutar za a ga kaji suna yin kashi mai ruwan ɗorawa, mai ɗan kumfa ko mai majina da sauransu. Sannan suna takurewa, kaji sukan takure su rika samun rashin kuzari. Sannan sai kaji su daina cin abinci, su rage cin abinci. Sai jin sanyi da tashin gashin jiki, alamar zazzaɓi, wato gashin jikinsu ya tattashi kamar suna jin zazzaɓi. Suna rage nauyi idan cutar ta fara cin jikinsu sosai. Idan cutar ta yi ƙamari, kamar kashin kaji na komawa da jini. Idan cutar ta ci ƙarfin kaji ba a yi magani ba a kan lokaci, tana haifar da mutuwar kaji. Wannan cuta tana da matakan rayuwa guda biyu, wadda gaba ɗaya yake faruwa a cikin kwana ɗaya zuwa kwanaki masu yawa. Cutar cikin kwanaki 7 take kammala cika kuma ta yi fata-fata da kaji. Duk da wannan cuta matakan rayuwarta gajere ne, tana da hanyoyin yaɗuwa
da sauri da ke ruguza kaji cikin sauri. Wannan cuta tana da magunguna na gargajiya da ake iya amfani da su. Idan ba ku manta ba, a bayaninmu na baya mun faro bayani ne akan bincike da wata jami'a ta Uganda ta gabatar akan magungunan kiwon kaji na gargajiya wadda ake amfani da ganyayyaki. Don haka a cikin wannan bincike za mu yi wannan bayanin magani na cutar coccidiosis, sannan kuma za mu ƙara da wasu bincike da muka yi wanda a ciki ya haɗar da yadda za a yi amfani da darbejiya wajen yaƙi da cutar. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa magungunan cutar coccidiosis: na farko akwai alayyahu shine amaranthus da turanci, ko kuma spinous wasu ke kiransa. Akwai ruwa lita 1, akwai kuma shuwaka, idan mutum ya san shuwaka wasu suna kiranta da suna cusar doki. Waɗannan dai su ne takamaiman abubuwan da ake haɗawa. Hanyar haɗa waɗannan magunguna kuma guda biyu ne, don haka bari na fara bayani na da hanya ta farko kamar yadda muka yi bayaninmu a can. Hanya ta farko, amfani da alayyahu wajen haɗa maganin. A wannan hanya kawai ruwa da alayyahu ake buƙata wanda za a yi amfani da su a haɗa maganin. Yadda ake haɗa maganin kuma shine, binciken wannan jami'a bai kawo shi ba, amma sai dai kafar mu ta ilimin noma da kiwo ta yi bincike a karan kanta akan yadda za a yi amfani da alayyahu kafin a baiwa kaji, kuma mun yi nasarar samun amsa. Da farko alayyahu ko da ba domin haɗa wannan magani ba, ana amfani da 'ya'yansa da kuma ganyensa wajen sawa kaji cikin abincinsu domin ƙara musu lafiya tare da inganta sinadaran ƙwayoyin halittar zakaru wajen samar lafiyayyen sinadarin maniyyi ga zakaru. Duk da ana yin amfani da shi a waɗannan hanyoyi, hakan baya nufin kai tsaye ake ɗauka a baiwa kaji su ci ko su sha ruwansa. Wani marubuci mai suna Dr. Jackie Jacob da ke a wata jami'ar harkokin noma da ke ƙasar America mai suna Kentucky, cikin wani rubutunsa da ya yi mai suna alayyahu a matsayin sinadarin kaji, marubucin ya bayyana cewa a jikin alayyahu akwai wasu sinadarai da ake kira anti-nutritional factors da za su iya zama matsala idan kaji suka ci, wanda ya kawo su kamar haka: saponins, trypsin inhibitors, phytate da kuma tannins. Dr. Jackie Jacob ya ce kafin a yi amfani da ganyen alayyahu da buƙatar a busar da shi tukunna. Haka idan 'ya'yansa ne da buƙatar a soya su kafin a saka cikin abincin kaji. Idan kuma ba a soya ba, kada ya wuce kashi 20 cikin abincin kaji. Idan kuma an soya shi, za a iya saka kashi 40 ma. Amfanin busarwa da soyawa a nan shine domin a lalata waɗancan sinadarai da aka kira anti-nutritional factors ne. Bayan an busar da ganyen alayyahu, za a iya yin garinsa a riƙa haɗawa cikin abincin kaji. Yadda kuma ake haɗa maganin coccidiosis da shi. Duk da cikin wancan bincike na jami'ar Uganda ba a faɗa mana yadda za mu haɗa maganin ba, sai dai an ba da kayan haɗin. To a nan tun da an ambaci ruwa, hanyar haɗa maganin guda biyu ce. Hanya ta farko cikin abincin kaji, ana haɗawa cikin abincin kaji a matsayin anti-coccidiosis bisa dogaro da hujjojin Dr. Jackie Jacob. Hanya ta biyu ita ce a samu garin busasshen ganyen a giram 200 wato 0.2 kg a raɓaɓɓaka, wato a dafa shi. Bayan ya dahu ya huce sai a tace a riƙa ɗiban 50 ml ana zubawa a ruwa lita 1 ana baiwa kaji suna sha har na tsawon kwana 7. Idan aka ba da maganin har na tsawon kwana 3 bai fara nuna tasiri ko nuna canji ba wajen samun lafiyar kajin ba, sai a canja da wanda za mu kawo bayaninsa a ƙasa, ba sai an jira kwana 7 ta cika ba. Wannan hanya ta yin amfani da sawa a abinci tare da sawa a ruwa da kuma ta fi inganci, domin duk sinadaran da ake buƙata a cikin alayyafun an zuƙe su a cikin ruwan, sannan idan da wata cuta za ta mutu a sakamakon dafa shi da aka yi. Sai bayanin hanya ta biyu. A wannan hanya za a koyi yadda za a yi amfani da shuwaka wato cusar doki a madadin alayyahu wajen haɗa maganin kashin kaji na coccidiosis wato yellow. Sannan a wannan bayanin za ku tsanci magunguna da yawa waɗanda ma babu su a cikin bayanan da waccan jami'a ta gabatar. Wannan haɗin magani ma yadda ake haɗa shi bai bayyana ba cikin binciken da aka gudanar a jami'ar ta Uganda. Sai dai kamar yadda yake a baya, kafar ilimin noma da kiwo ta sake zurfafa bincike akan wannan ganye na shuwaka wato cusar doki, kan amfaninsa da yadda ake amfani da shi da kuma tasirinsa. Bayan bibiyar wani bincike akan amfanin shuwaka, mun samo wani
bincike a kafar manhajar ResearchGate mai ɗauke da bayanin yadda aka gabatar da wani gwaji akan bambancin tasirin yin amfani da ganyen shuwaka wato cusar doki kashi 10 kan ganyen darbejiya wato maina ko kuma neem tree kashi 10 shi ma akan cutar coccidiasis. A cikin tsarin binciken an gwada shuwaka daban, haka darbejiya ma daban, sannan aka sake haɗa shuwaka tare da ganyen darbejiya, sannan an yi amfani da maganin bature wajen bambance tasirinsu tare da samar da wanda ba a musu gwajin maganin ba su ma. Yadda aka gudanar da gwajin shine an ware kaji 100 waɗanda suka kamu da cutar, sannan aka raba su zuwa rukuni 5. Rukuni na farko wanda ba a ba su maganin cutar ba ne. Rukuni na biyu sai aka ba su maganin amprolion na coccidiasis wato maganin bature a ruwan shansu. Na rukuni na uku sai aka ba su ruwan maganin shuwaka kashi 10. Rukuni na 4 kuma aka ba su maganin ruwan ganyen darbejiya shi ma kashi 10. Rukuni na 5 wanda shine na ƙarshe sai aka haɗa ruwan maganin shuwaka da kuma ruwan maganin darbejiya a waje guda aka ba su. An shayar da kowane rukuni banda na farko wanda ba a ba su komai ba, abin da aka ɗora shi a kai na waɗannan magunguna har na tsawon sati guda wato kwana 7. Bayan an sake duba lafiyar kajin an samu ƙwayoyin cutar a jikin kowane rukunin kajin. Gwajin ya sauka ƙasa sosai. Rukunin da suka fi sauka su ne na 2 wanda aka baiwa amprolion da rukuni na 2 wanda aka baiwa amprolion da kuma rukuni na 5 wanda aka baiwa ruwan maganin shuwaka kashi 10 haɗe da ruwan maganin darbejiya wato maina kashi 10. Wannan ya faru ne a sakamakon ƙarawa kajin ƙarfin garkuwar jiki da magungunan suka yi tare da hana cutar samun damar ci gaba da yaduwa. A wani bincike daban kuma da muka ƙara samuwa a kafar manhajar www.ncbi.mlm.nih.gov akan shuwaka shine tana amfani wajen yaƙi da cutar kansa, ƙwayoyin halittun bacteria, cutar malaria da ƙwayoyin halittu masu cizo. Wanda idan muka ɗauki cutar malaria wanda ƙwayar halittar plasmodium ke kawo ta, rukunin su ɗaya da ƙwayar halittar emeria wanda ita ce ke kawo cutar coccidiasis a kaji. Sunan rukunin su kuma protista wato protozoan a kimiyyance. Yadda ake haɗa maganin kashin kaji da ganyen shuwaka. Kamar yadda muka bayyana a baya cewa a cikin binciken jami'ar Uganda ba su ba da yadda za a haɗa wasu cikin magungunan ba, amma sun tabbatar da shi. Don haka mu a nan sai muka sake kutsawa muka nemo muku shi. Kamar dai koyaushe binciken ya ƙara kai mu kan wata wallafa mai laƙabin jarraba abu mai ɗaci domin maganin coccidiasis a fejin WordPress mai suna www.justzambia.wordpress.com. Wannan kafa ta bayyana yadda za a yi amfani da ruwan magani mai ɗaci na shuwaka ko darbejiya kamar haka. A samu ganyen a dafa shi ko kuma a kirɓa shi a saka ruwa a tace ko kuma a yi garinsa a zuba da yawa a ruwan zafi ya dahu. Idan ya huce sai a tace ruwan. Bayan an samu ruwan sai a zuƙi mil 20 na ruwan maganin a zuba a cikin ruwa lita 1 a riƙa baiwa kaji domin yin rigakafin cutar coccidiasis. Idan kuma kaji sun kamu da cutar ne to sai a zuƙi mil 30 wato 30 mil zuwa mil 40 wato 40 mil, ya danganta da tsananin cutar na ruwan maganin domin yaƙi da cutar har na tsawon kwana 7. A wata kafar kuma ita ma mai tushe wanda ake kira livestocking.net a fejinta ita ma ta kawo bayanin yadda za a haɗa shi ta hanya biyu kamar haka. Da farko za a yi garin ganyen sai a auna giram 100 a zuba a cikin abinci 25 kg buhu ɗaya kenan a gauraya. Wannan yana taimakawa lafiyar kaji wajen haɓaka su da ƙara musu girma. Hanya ta biyu ita ce a ɗebi ruwan maganin wanda aka tatsa a jikin ganyen a zuƙi 50 ml a zuba a ruwa lita 1 a riƙa baiwa kaji har na tsawon kwana 7. A nan idan muka dubi hanya ta biyu ta wannan kafa da ta kafar da ke sama da ita suna matuƙar kama da kuma alaƙa. Bambancin dai kawai shine a adadin yawan ruwan maganin da za a zuƙa ne a zuba a ruwa lita 1. Idan kuma muka duba dukkanin bayanan da suka gabata za mu ga cewa tun kafin bayyanar binciken jami'ar Uganda ana amfani da shuwaka da alayyahu akan abin da ya shafi harkar kiwon tsuntsaye. Don haka ba sabon al'amari ba ne. Abun daɗin kawai shine da harkar ilimin ta shigo da kimiyya ciki ta tabbatar da tasirin magunguna. Daga ƙarshe idan muka dubi wannan bayanai duka akwai gaskiya cikinsu kuma hujjoji sun wadata akan yadda za mu yi amfani da alayyahu ko ganyen shuwaka wajen magance matsalar cutar coccidiasis.
Idan cutar bata ji wannan magunguna ba, sai a garzaya a nemi shawarar masana domin a rage mace-macen kaji akan kari. Daga ƙarshe ina mai shawartar duk wanda zai haɗa maganin gargajiya kowane iri ne yayi tsafta wajen haɗawar, domin musamman wannan cuta ta coccidia tana yaɗuwa ne ta cikin ruwa. A nan muka kawo ƙarshen bayaninmu na wannan karo. A kashi na gaba za mu kawo bayani ne akan yadda ake haɗa maganin murar kaji na gargajiya. Ku kasance tare da mu. Ilimin noma da kiwo taku ce.